huta wannan wankan yayi. Na gode nawa. Thoughts and ends are still rolling my bucket, but I bought me a Benz. My fake friends say they love me, but I know they lie. Cause in the dark, see they hearts full of homicide. My mama cried when they took me off the jail, only me inside the cell. Uba kai wanga wanka ka huta a wannan gaskiya ne. Gani nan wallahi in ga ma nayi wanka na ina gobe gidan Zainab. Zaka ina gobe gidan Zainab wallahi. Party da mu je mana. Da mu je party mana bana ga ba. Da mu je party. Wallahi in ga ma. Wallahi party da mu je ga nan ma gobe gidan Zainab zaka ma. Bana aika kira ta ma. Bana ka kira ta. Baba, Allah ka yi Zainab man Allah na so mu dauka party. What? Minti biyu. To baba, to baba, yayi baba, to baba. Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun dora.